Damuwa da yanayin da mutane ke ciki a wannan lokaci na dokar zama a gida wani sauƙi ga al'ummar Kaduna, yayin da wasu 'yan ƙasa na gari kamar su Muktar Ahmad Monrovia ɗan majalisa mai wakiltar Kaduna ta Kudu a majalisar wakilai da kuma wani bawan Allah da ake kira Mahmud Modibo suka so mu tallafawa mabukata. Akwai mutane da yawa wanda sai sun fita suke neman abin da za su ci, kuma an fara takura, sai ya ga ya dace a ɗan taimaka musu, ko da ko abincin kwana ɗaya ne ko na kwana biyu, da wani zai samu sauki. A wannan yanayi da ake ciki yanzu na wannan zama a gida da ake yi stay at home, shi sa ya kamata ya tallafa ma mutanen da yake wakilta saboda ya ɗaya rage musu wani raɗaɗi na zama a gida da sauransu. Babu ko shakka taimako irin wannan ba rage raɗaɗin matsaloli kaɗai zai yi ba, har ma da sanya waɗanda suka amfana natsuwa. Duka annoba azaba ce, sai dai ya ce rahama ce ga mummunai. Saboda ka cikin irin wannan lokaci na annoban nan azaba Allah ce ta zo, amma in ta samu mumini to shi wurin shi rahama ne kuma shahidi. Ana dai sa ran irin wannan tallafi a lokacin da mutane za su ci gaba da ɗaukar matakan kariya daga cutar covid-19. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna. Ahmad Muhammad Usman, taskar labarai.